Aha, Abba Amir, Chairman Rising, dole ne skoka. Dole ne skoka da ni. Yan matan, dole ne skoka da ni. Kayin geton, dole ne skoka da ni. All rappers, dole ne skoka da ni. Okay, me I know, dole ne skoka da ni. Amma diseases gare su, dole ne su je bidar magani. I am the king a cikin su, dole ne su rinka gaishe da ni. Now is my time, zo su wagin nake irin na yan zamani. Dole ne skoka da ni. Ko ina da na fito sai ka ji ana Amir ana ta gaishe da ni. Ni ko sai na kara godiya ga Allah. Domin ko shi ya bani ragama cikin zamani. Yake bani kariya ga wanda ke nufin su cutar da ni. Dole ne skoka da ni. Dole ne skoka na shigo suwa ga wankan daban da nasu. Ko a gayu na sun shaida ba kamar su. Dole ne skoka da ni. Duk da mustazera yayi daban da nasu. Dole ne skoka da ni. Umar kaiwa da bai da ganda ya fitar gaban su. Dole ne skoka da ni. Sannan ga Habibu dan Ricardo ya fitar gaban su. Dole ne skoka da ni. CRC boy Abdullahi dan Taranti ni da kai akwai amana ka wuce ajin su. Dole ne skoka da ni. I am a fine boy, yan matan dukkanin suke ta marari. Ni akan soyayya na wuce su anka, ka ji almajiri ni ba su anka ne ba. Sana so ka kara nazari ka ja jikinka domin kwashi apple ya wuce sahun ka kai tumatiri. Dan ka ja da ni ko kowa zai tsane ka ne kamar yacce masu mai suke tsanar bari. Dole ne skoka da ni. I am star, tauraro cikin zamani, sarauta irin talar na wuce a ja da ni. I am the one a cikin su babu mai kama da ni. If you wanna be finished in fine to karka ja da ni. Bana tsafe-tsafe ko biyewa rudu na zamani. Only God bless me to karka ja da ni. Dole ne skoka da ni.